Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta na nan tana haɗa sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun da aka yi a ranar Asabar. Zuwa yanzu, ɗan takarar jam'iyyar PDP mai adawa, Sanata Ademola Adeleke, ya lashe ƙananan hukumomi 17 cikin 30. Shi kuma gwamna mai ci kuma ɗan takarar jam'iyyar APC, Adegboyega Oyetola, yana da ƙananan hukumomi 13. Alamu na nuna cewa PDP za ta iya lashe zaɓen na Osun. Hakan na zuwa ne yayin da hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC take tattara sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar Asabar 16 ga watan Yuli. Da haka muka kawo ƙarshen rahoton, ka kuma manta ku danna subscribe don samun labaran siyasa da labaran duniya baki ɗaya.